rayuwata, kuma ke ce mafitata. Ke ce alkawarina, kuma ke ce rayuwata. Kin iya soyayya, kalamanki na saurara, yayi daban da na saura. Kauna, ni ma na fara kauna, ba mai mun gori kauna, ga dan alkhairi kauna, nawa ne shi ne zaɓi kauna, kawaye kun ganshi kauna, tuwon madara na ne kauna, chocolate na shi ne kauna, ho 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 kauna, kauna, kauna. Ina jin daɗi sosai kina nuna mini ƙauna. so yayi kaɗan a gani na kai ka matakin ƙauna An ce so tsuntsu ne wai yana tashi na yarda. kwarai haka ne zancen ka shi yasa ni na canza kala daga so na koma ƙauna kai ne zaɓin ruhina dan Allah kar ka guje ni hakan zai sa na yi hauka Muna nan tare da juna, ke ce 'yar aljannata. ni ma kai ne sai binnan nurul kalbin ainin nan Wayyo Allah ƙaunata, me kike so ne muke yanzu? zan ji daɗi sosai sosai baby na kai mini bambu Aikin wuce komai tawa, ki bari sai ma ranan nan. A daren farko baby na, a daren farko baby na Allah ka cikan burina. ganna cikin ɗakina Mi sosai mi yau ƙauna. gani ga ango baby na Ke ce fitila a gidana. na kira ka uban ƴaƴana Thank you.